biki ya shahara a fannin warkar da larura da shi lagani yake da dara da karanta shigar da ya sara sarki dole na ce aniya na annabi ruhul kursiya salatul ibrahimiyya kai ka zo a bani da katuniya salati na bude ruhi da kai shi kan mini wilayi sadu da Allah wallahi rabbi ya kara mar shari'i yana zama shehu bawa yana wayi yana baiwa yana bude kofar kullewa yana bada tarin juyawa salati Allah ne ke yi salati annabi ma yayi salati mala'iku na yi mai da su nake koyi ima shi da sirrina da shi aka tarwata na suna da shi aka tuttuba ruhina da shi nake tasirifina Allahumma salli ala hadi Allahumma salli ala hadi Allahumma salli ala hadi Allahumma salli ala hadi muhalli shahid laulaka babu wani ka bayinka salati ana da albarka kasantuwar sakayenka ilimati daga tarfa ke kira da lakaifa kammali ƙarshen ifa ita waga a garin kufa sati aliyu masumi